Ang panang auram mumunang mati. Eh? Ang panang auram mumunang mati. Ay auram mumunang mati tin kapang ay nisa mawarin neman ta. Ba ruwan ka da takara. Ba ruwan ka da hama da kampen. Balle hawa ne zo ya kada. Kin sai dai wai. Mumunang mati. Eh ta fa mumunang mati ko lat koma bai zuwa balle a zo ai ma wobu da ita. Mumunang mati. Abukanka ba za su dinga jin haushin ka ba saboda ka hisa ma. Ai mumunang mati ina ga ya ma ko ka aure ta. Ba ruwan ka da kwarto balle ya zo ya ma eleke-eleke. Mumunan mace ita fa mumunan mace ba magana ta matsa ma daban takarda ta amma ka sakan akwai masu jira saboda ta san waje ba me san mumuna mumunan mace kai biyayya da ladabi in ka yi gardama ka je ka jaraba ita fa mumunan mace ko bestie ba ta da shi bare ya fika fawa a wajen sai abin da ya ga dama mumunan mace fa ko tara kawaye ba ta yi balle a dinga hure makunnan ta ana sa ta tana gasa ma aya a hannu mummunan mace ga arhasada ki lefe sai abin da Allah ya hore ita ba ruwanka da sawo maya mayan shafa shafa na bleaching yau in ka aure kyakkyawan mace gobe kana fita waje sai ka ga wadda tafi ta kyau mummunan mace ita ka mummuna ko ka ga wadda tafi ta kyau da ma ka san abin da ka aure hankalinka kwance mummunan mace kai je ka aure mummuna saboda munin iya huska ya tsaya amma sauran duk daya ne dan haka ni dai na ce mummunan mace duniya ce wa zai ce mummunan mace duniya ce